Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da kuma fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu amin. A wancan labarin mun tsaya ne inda suna tsaka da magana da sarkin garin akan wani harkar kasuwanci da suke kokarin kullawa. Kawai gani suka ya miƙe ya ce musu zai tafi gida ba tare da sun gama maganan ba. Ba su san meye dalilin sa bisa yin hakan ba, amma shi tsoro yake kada ya makara matarsa ta hukunta shi. Dan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Idrisa maza ya komo gida ya zo ya ci gaba da aikace-aikacen da yake yi a cikin gidansa. Ita kuwa Sakina tana jin daɗin hakan saboda komai yana tafan mata daidai. Ya kasance yana mata aiki tukuru saboda baya son ya ga ta shiga cikin bacin rai. A ransa yana jin abin da ya aikata wa wanda suka zo wajen sayen kasuwanci ba daidai bane, amma bai san taya aka yi musu irin wannan wulakancin ba. Haka abubuwansa suka ci gaba da girmama, ya zamana ya fi ɓata lokacinsa a gida akan kasuwancin da yake. Sanadiyar wannan aikace-aikacen da yake a gida, kasuwancinsa ƙasa ya fara yi saboda bai cika zuwa wajen aikin ba, balantana ya kula da abubuwan da ake. Ragowar ma'aikatan sun yi matuƙar damuwa. Wata rana haɗo kansu suka zo gidan Idrisa don su ga me yake faruwa. A lokacin da suka ƙaraso, ganin Idrisa suka yi a tsakar gida yana niƙawa matarsa yaji da dutse. Sun yi matuƙar mamaki, mataimakinsa ne ya buɗe baki ya tambaye shi, Idrisa, me abin da nake gani haka? Saboda sun yi matuƙar mamaki. Idrisa a cikin mamaki ya ɗaga kai ya kalle su. Ya buɗe baki ya ce musu, ina niƙawa matata Sakina yaji ne. Sanadiyar hayaniya da matarsa Raliya ta ji, fitowa ta daga cikin ɗaki. Ma'aikatan Idrisa ta gani. Buɗe baki ta ce musu, me kuke yi a nan? Me ya kawo ku? Wuce ku bar min gida, ta faɗa musu a cikin masifa. Ma'aikatan nan da basu ji daɗin abu da ta musu ba, juyawa suka tafi. Mataimakinsa ne ya tsaya na ɗan wani lokaci, yana son zai yi wa Idrisa magana. Buɗe baki ya ce masa, Idrisa muna buƙatar ka a wajen aiki, saboda abubuwa ƙasa suke yi kawai saboda babu kai. Idrisa kuwa cewa yayi, ka yi haƙuri, ba zan iya maka magana yanzu ba, dan Allah ka wuce kawai ka tafi. Sakina buɗar baki ta ce wa mataimakinsa, ka wuce ka bar min gida yanzu ko kuma in maka ihu. Mataimakin nan nasa da ragowar ma'aikatan nan wucewa suka tafi. Bayan gari ya waye, Idrisa ya je wajen aiki, kiran taro ya na gaggawa. Bayan ya gama haɗa ma'aikatan nasa, gargaɗar su yayi, kar wanda ya ƙara zuwan mai gida, saboda gidana ba hurumin kowa bane. Shi kuwa mataimakinsa ya yi matuƙar jin ba daɗi ganin abin da ya yi. Yanke hukunci yayi, zai je ya samu 'yan uwansa ya faɗa musu halin da yake ciki. Bayan ya je gidan iyayensa, samu yayi ya faɗa musu duk abin da yake faruwa. Take mahaifiyarsa ta fashe da kuka saboda daman ta gargaɗe shi kafin ya aure ta, saboda daman ta san wata rana hakan za ta iya faruwa. Shi kuwa mataimakinsa da yake a cikin damuwa, tambayan iyayen Idrisa yayi, wai ba wani abu da zamu iya yi a kai? Mahaifiyar Idrisa ce ta buɗe baki ta yi magana, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, amma Sakina ta fi ƙarfinmu, ba abin da zamu iya yi yanzu face mu masa addu'a, saboda wata rana dole abin da ta yi zai lalace. Haka mataimakin nan nasa ya taso ya taho, jikinsa a sanyaye, yana son ya taimakin mai gidansa, amma bai san ta yaya ba. Abin da ya iya yi, face ya dinga taya shi da addu'o'i, yana fatan wata rana Idrisa zai samu lafiya. Su ma dattijawan ƙauyen nan fuskanta suka yi Idrisa ya daina fitowa, kusan ko da yaushe yana gida. Mamaki suka danga yi, me yasa hakan yake faruwa? Ko Idrisa kusan ko da yaushe yana gefen matarsa, yana jiran ta bashi umarni ya mata aikace-aikacen da ya saba. Sai da ya zamana hajjerin ayyukan da zai yi a rana take rubuta mai ta bashi. Yakan yin girki, ya yi share-sharen gida, sannan ya zagaye ƙauye domin siyo mata kayayyaki. Idrisa ya yi matuƙar gajiya da hakan, amma kuma baya son ya ɓata ran matarsa Sakina. Wata rana, Sakina tura Idrisa ta yi kasuwa domin ya siyo mata wasu kayayyaki. A yayin da yake kan hanyarsa ta tafiya a cikin ƙauyen, wani tsohon mutumin ya gani wanda yake zaune a gefen hanya. Mutumin ya kasance yana zaune yana jin matuƙar yunwa. Idrisa ya yi matuƙar tausaya masa. Tsayawa ya tambayi tsohon, yunwa kake ji? Buɗe baki tsohon mutumin nan ya ce, da ƙyar nake samu na ci abinci a rana. Idrisa tsayawa ya yi shiru na wasu 'yan mintuna, sannan ya ebo wasu kuɗaɗe daga cikin wanda matarsa Sakina ta bashi ya siyo mata kayayyakin da zai siyo mata. Ya ba tsohon mutumin nan, amshi wannan ka siya wa kanka abinci. Tsohon mutumin nan kallon Idrisa ya da hawaye a cikin fuskansa, ya ce masa na gode, kai ɗin mutumin kirki ne. Murmushi Idrisa ya ci gaba da tafiyarsa. Ya yi matuƙar farin ciki ganin taimakawa tsohon nan da ya yi, duk da ya san cewa matarsa Sakina za ta yi fushi idan ta gano ya kashe wasu kuɗaɗen daga cikin kuɗin. Ya siya mata wasu abubuwan daga cikin kayan da ta tura shi, sannan ya maza ya koma gida. Ƙarasowarsa ke da wuya, Sakina buɗe baki ta ce masa, siyo min komai da komai? Tana kallon jakunkunan da Idrisa ke rike da su. Na siyo komai da komai. Haka Idrisa ya ce mata. Matarsa Sakina bata gano akwai abin da bai siyo ba. Hakan ne ya sa Idrisa ya ji daɗi. A cikin zuciyarsa yana jin wannan abin ba zai taɓa ci gaba da faruwa ba. Kasuwancinsa kullum ƙasa yake yi, sannan faɗawa tarkon matarsa yake yi kullum. A jikinsa ya ji taimakar tsohon mutumin nan da ya yi ya sa mai ƙarfin gwiwa a jikinsa. Amma duk da haka ya san ya zama dole ya nemo hanyar da zai fita daga cikin wannan matsala. Ita kuwa Sakina komai yana tafi mata daidai saboda Idrisa yana yin duk abin da ta saka shi. Tana matuƙar tutiya da yana jin magananta kuma baya sauraron maganar kowa. Tana fatan ya kasance na haka na har abada. A dalilin haka ne ta yanke hukuncin dole ta ƙara mai wani babban asirin. Wata ran da tsakar rana
A lokacin Idrisa ya fita baya gida. Ebo kayan asirin ta yi, ta sa mai wasu a ƙarƙashin gado, ragowar ta fito da su tsakiyar ɗakin, ta kunna wani jan kendir, saka wani jan kaya ta yi, sannan ta fara wasu maganganu da baki. Cikin ɗakin nan, turnuƙewa ya da ƙaurin magunguna. Iko Idrisa ya gama abin da yake da wuri, ya juyo ya nufo gida, na shigowa gida, buɗan baki ya ce, Sakina, na dawo gida, amma shiru ba wanda ya amsa masa. Ya yi mamakin jin hakan. Shigowa ya cikin gidan yana dudduba ta, yana kiran sunanta, amma duk da haka bai ji ta yi mai magana ba. Daga ƙarshe ya buɗe ɗakinsa, abin da ya gani ya yi matuƙar mamaki. Sakina ce take zaune tare da wasu abubuwa na tsafi, ta sa wasu jajayen kaya, tana wasu maganganu. Idrisa ne ya buɗe baki ki mata magana cikin masifa. Sakina, me haka kike yi? Wannan maganar tasa ce ta sa Sakina ta buɗe idanunta. Kin fushi? Me yasa zaka zo min nan? Ta faɗa mai a cikin masifa. Shi ko Idrisa yana tsaye kirjinsa yana bugawa saboda bai gama yadda da abin da ya gani ba. Buɗe baki ya yi mata magana. Dume wannan haka? Nan ne inda Sakina ta fuskanci kafatanin asirin da ta bansa ya lalace. Tunda har zai iya buɗe baki ya mata magana cikin tsawa. Buɗar baki ta ce, so nake zaman tuna mallake ka na har abada, wanda ni nake da ikon juya ka. Shi ko Idrisa yana tsaye yana jinta, inda ya cika da mamaki, saboda ya kasance yana matuƙar son Sakina, kuma yana son kulawa da ita. Amma yau ya tabbatar da cewa ba ta da kyakkyawan hali. Wannan hayaniyar da suke a cikin gidan, sai da ya ja hankalin makwabtansu da ke wannan ƙauyen, suka zo suka tsaye a ƙofar gidansu. Suna surutai a tsakaninsu me yake faruwa. Wani hawaye ne ya biyo fuskar Idrisa, inda ya fuskanci ashe duk abubuwan da suka faru a baya ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ya matuƙar fusata da hakan. Ya juyo ya kalli matarsa Sakina, yake mata magana, me yasa zaki min haka? Ita kuwa Sakina a matuƙar tsorace take saboda ta san yanzu ƙaryanta ta ƙare. Buɗar baki ta ce masa, ita ba ta yi mai hakan bane da wata manufar, kawai tana jin tsoron kai ya rabu da ita ne. Ina so na tabbatar da cewa ka kasance da ni na har abada. Haka ta buɗe baki ta faɗa mai, fuskar ta cike da hawaye. Idrisa girgiza kai ya kalle ta. So kike ki mallake ni ki dinga jujjuya ni? Hakan ba soyayya bane. Su kuwa mutanen da suke waje sun tsaya kowa yana jiran ya ga me zai faru saboda sun fuskanci wani abu mai muhimmanci yana faruwa a cikin gida. Daga ƙarshe Idrisa yanke hukunci, Sakina ya zama dole ki tattare kayan ki bar min gida. Ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa da ke da irin wannan halin ba. Tsugunnawa ta na bashi haƙuri. Dan Allah Idrisa ka yafe mu, dan nayi hakan ne saboda ina matuƙar son ka. Faɗa mai ta yi cike da dana sani. Idrisa bai saurare ta ba. Buɗan baki ya ce mata ba haka soyayya ya kamata ta kasance ba, dan haka ki tattare kayan ki bar min gida. Lokacin da Sakina ta fito, 'yan ƙauyen nan kowa ya zuba mata ido yana kallanta. Wasu daga cikin su fusata suka yi, suka ɗauko itace domin za su dake ta. A lokacin da suka yo kanta, Idrisa ne ya dakatar da su. Ya faɗa musu su rabu da ita. Ya san da abin da ta yi ba daidai bane. Ku rabu da ita, kar wanda ya taɓa ta. Ku bata ta tafiyar ta. Ita kuwa Sakina take tsaye tana sauraron sa. Fashewa ta ƙara yi da kuka saboda ta yi da na sanin abin da ta aikata. Matsowa kusa da Idrisa ta yi, ta buɗe baki ta ce mai, ka yi haƙuri. Na yi hakan ne ba da nufin in cutar da kai ba. Kawai na kasance ina da matuƙar kishi ne, kuma ina matuƙar tsoron rabuwa da kai. Idrisa juyowa ya kalle ta, sannan ya faɗa mata, lokaci ya riga da ya ƙure da zaki bani haƙuri. Ya kamata ki wuce ki tafi, sannan kai ki kuskura ki dawo min. Haka ta wuce ta tafi, ta yi da na sanin abin da ta aikata. Kowa ya tsaya na kallon ta a lokacin da take tafiya. Wannan shine ƙarshen labarin. Allah ya raba mu da aikata da nan sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.